Shalele production. Na ransa kai ne hoton da zuciyata ta fi so, ko na rufe ido kaina ke gani. Tun ranar da idanu suka hadu, zuciyata ta kasa samun natsuwa. Duk inda na dosa kaina ke gani. Soyayyar ka ta mamaye raina, na yi kodarin mantawa da kai. Amma zuciyata ta ka yarda, ka zama sirrin da nake tsafti, ka zama mafarkin da nake rayuwa da shi. Kalar kyamara ne kai dauki zuciyata, ka bar hotonka a cikin raina. Duk lokacin da na tuna da kai, sai soyayyata ta fara haskawa. Kalar kyamara ne ka sace zuciyata, ba zan iya daina son ka ba. Kwantar da hankali, ka cika raina da farin ciki. Ba zinariya nake nema ba, kai kadai ne arzikin zuciyata. Ko duniya ta juya mini baya, ba zan daina kaunar ka ba. Kai ne addu'a ta dare da rana, Allah ya hada mu har abada. Idan soyayya laifi ce, ni na amince da hukuncinta, domin babu wani farin ciki da ya kai kasancewa tare da kai. Kalar kyamara ne kai dauki zuciyata, ka bar hotonka a cikin raina. Har abada zan kasance taka, domin kai ne masoyin raina. Kalar kyamara ne kai ne farin cikina, kai ne rayuwata. Har abada. Shalele production.